Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Mutane, ‘yan uwa da masoya wasu suna min text akan ko na yi blocking ɗinsu ne on Instagram, ko na yi unfollowing ɗinsu ne ko ya ne dai. So ina son kowa ya kwantar da hankalinsa, ni ma yanzu ba na iya shiga account ɗina. Ina tsammanin ko hacking ake so a yi, ko kuma dai maybe wani abin ne daga su Instagram din yasa suka yi login dina out, ban sani ba, but amma dai mun yi abin da za mu yi, maybe daga nan zuwa 24 hours insha Allah zan iya login into my account again. Amma idan account din bai dawo ba, to zan bude wani kuma zan sanar da al'umma cewa ga sabon account ina. In kuma sun dawo min da shi, to kowa dai zai sani insha Allah. Da haka babu wanda ne blocking, babu wanda ne unfollowing. Kwantar da hankalinku insha Allah.